Sadiq Salis Production. Sako mai daɗin sauraro za na faɗa miki soyayya ce. Ta zan ji ina sauraro alkhairi zan so ya kasance. Sako mai daɗin sauraro za na faɗa miki soyayya ce. Kalmar zuciya kunya ta tsara ta burgo shi a harshe. Zo zauna na faɗa ki ji ki amince kuma kar da ki kushe. Kirna da sanki ya dogara kar ki numfashi zai zo karshe. Ki aminta na zamto zakara zan bige dukkan mai bindi kushe. Zan gwada fagen kawar da mai zuga kan ya raba mu dole zan bada shi. Tunda sanki ne a zuciya diga ya cika lamarin ki zane nema. Zanto mai kishi kan yayyarki je faɗa musu ne sama na fara mai burin raba so da masoya babu shamaki.